tokai ku fito tafiya ta tashi wadda babu jira wanda yayi ganin ya shirya ya fito mu kara da zuwan ka baban da na ce ai za mu ka da gara sanatan mu jigawa gabas kai da kayo nasara shi yake da shirin yayi aiki na ga yayi damara da idanu muna kallo ya zamu dau dan fara Muhammad baban da mu kira shi dan tabara kirawo ka jigawa ta gabas ka amsa kira a jam'iyyar mu ta APC mu duka mun ka jira sanatan mu jigawa gabas mu kore dan masara ni fa abba ku ta mana ce tafiyar ka ba makara sanatan mu jigawa gabas ba bande da nace ba canji sama da jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani da ubangijin da ke mulkin nan na ko'ina wannan da ya yi rani ya hada da damuna da ya aminta sako na sai na bayyana jigawa ta gabas sanata yau gama gani Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani Allah dubin salati ka daɗa ga shugaba majinginar mu bayi da ba ai kamar sa ba sa'ali sahabbansa ba za na bar su ba hanyar sanar tsaya annabi babu karkace Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani jigawa ta gabas sallama gungu zanayi na san kuna rukon bako duk da yanayi da ni da ku a yau daidai ne da ra'ayi a jigawa tafiyar kaula muka kaurace Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani a yau batu na cancanta ba kamar ya kai dama suna da bambancin gori ba da kwai ba za mu saki reshe ba mu je mu fasa kai wanda ya bi kulele ya bi tarkace malam Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani farin watan mu ya haska gashi ko ina Muhammad baban dede shi dai na bayyana jigawa duka sako lungu na bayyana idan ka zamo sanata duka za mu gwangwaje malam Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani a kwalitin mu mun auna ba a kai ka ba kishi na al'umma baban dede na gaba komai kawai da ya samu sai ya rarraba shuwa boyu tana dan tallafi kace kace malam Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani ai me kaman zuwa kan aika a zahiri shaidar kamun yi tilo ɗaya ka wuce baban dede da ka fito ana bin ka kwashe ayari sanata jigawa gabas sannu ɗan gari Jigawa ta gabas sai ku fito gana mu dai Muhammad baban dede sanata mu je gaba a jam'iyyar mu APC mun ji mun gani kashin bugun kashi baban da jamuje muna maraba gare ka sai ka jamuje